Yabba. Alhaji bai tallahi. Sannu. Alhajin Allah. Sannu. Ka san ai mutum ba rama. Ai tun da ka ba mu aiki alhaji mu kuma ai ba mu ba hutu. Sannu. Ai in dai akan aikin ka ne ba dare ba rana. Sannu ku da ku. Kullum sai mun yi tada sako. Sannu ku da ku. Yabba. Wai ina zaka je ne alhaji na ganka da jaka. Kai ko ga kamar da account dina bai fi sura 3,000 ba a ciki. Dubu. Ga kudi an kawo mana daga Switzerland yanzu. Kudin ne nan? Okay. Miliyan 130. Yeah! Su ne nake sayin. Alhaji bakin ka da fa kenan. To kuma da ka san sabon samfur din nan da nace maka za a kawo. To shi ba a same shi ba. Akwai wani tsoho ban kamali. Wata tsoho yarinya nan da na taba kawo maka wata ya alallaka nan. Na'am. Ka gane ko? Yana jin. Wallahi yarinya ne ta je ta zo da ita daga India. To sai ta sauke ta gidan tsohon nan. Ban kamali tsohon mayan kuɗi ne. Shi yan Indiyawa da sun zo daga waje shi ake kawo mai. Shi haka yake shi kuma. Ai wannan tsohon da kake ganin shi in dai da naira. Yana kawo masu kyau. Ko Allah na. Yana kawo masu kyau. Inda aka ce India ai karshen kyau kenan. Ko China bata kai India kyawawan mata ba. In ga ma gaskiya. Ko China bata kai Indiyawa kyawawan mata ba. To wannan tsohon da nake ga ma ban kamar. Nagode. In dai da kuɗi. In dai da kuɗi. To alƙur'an da kai wai shagare wallahi. Ai ko da hankalin. Ai da zan ga da kake da ya. Zai ka kawo. Ai jikan ma ajiya zan yi. To ba da ma da sai ku da. ai nake kamar kyau na a jaka dan wallahi gidajen da ake sai da nan kudin ko banki ba kai su ko banki ba kai kudin nan ba nake ga mai da a ja kaya wallahi Dan ce maka dan gwaji ka ba dan ta mota 17 yau. Ka ba shi mota 17 nace maka. Gidajen nan kuma kwara 100 wanda ka gina a raba mu talakawa. A ba talakawa. ai in ji taimakon al'umma ne wa wannan aljanu ma taimakawa A babu ko wannan kasuwar da kaga an buga babbar sabuwar kasuwar nan ta cikin Kano za a sa talakawa ne ba hayar naira kowa ya yi kasuwar shi ne ma abinci. salamu alaikum alhaji Allah To ba damuwa. Ba damuwa na ina gode. waya ka ba ta yi cike su Na gode. ko bai saurara wallahi ai kin dai da ke san halin Ba mutum damuwa dan gwadali da kai ai amana ne. ya da alaka kuma Amana ne. ga amana ga alaka alquran Ba damuwa. akwai damuwa alaji Na gode minti ɗaya da Allah wasu talakawa su. ya to ai ni na fi son a shiga daga ciki Ya hakuri ka san talakawa akwai matsala sai ka damu ba. Salamu alaikum. Alhaji Allah. Sanin ku da da ka ga mu kuma zo sai haka alaji bude ne kai tsaya mu. alaji ka bude Tsaya, daki tsaya, tsaya. ai ka ga wata maganar ba ta yi wa a waje Ba ni budewa. Jiya ka zo min da wata. Yau kuma ka tsara yawan min wata. Kai ba ni son yawan yayaye. Ina za ni kai Ni kake wannan. kira yayaye? Ina zan kai wannan. Ga an yi alƙawarin to wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi baka isa kan wannan cin mutuncin. Wallahi. Ba inda za ni kai Ka ji ba wannan. wannan? Ya za ki zo ka dabe ni. Jiya ka zo min da wannan. Kai ce ga daki. Kam tsaya ya rasu. Shikenan a'a ka kale shi. Ni tafiya na ma zan yi. Dama ba dan ku ba. Wannan wallahi bai sai tsaya ma isa. ni zan bude miki wallahi Wanda zan yi ma a ɗakin. Kuma daga nan. Wallahi ba dan ku ba wannan bai isa ba ya tsaya ma tsaya ina sauraron sa ba. Amma ya ka rinka kawo min wannan. A shi nan shi. bayan dajin Allah yanda aka saba din ai Shawo mashin ki Me koma. zan yi 1,000 ka 1,000 banza fara so. Na taɓa ganin an yi warki da kuɗi na ba. alaji kai ma ban da abunka Ke da damuwa. to kai Ka rinka mai irin haka. to alaji ta zo da ita shekaran ce ma na zo da ita to da na da ta yi laifi Ka rinka jawo mu irin na turawa, da irin na China, da irin na Ingila. Amma ka jawo mu wannan zubin ka zubin ta. to dama mun yi waya da kalle ka gane ko Ina jin. insha Allah za a samu sabon samfur Yawwa. insha Allah yawwa Haka nake so. kwantar da hankali Nemo mun kai ka san. dama dan mu kullum waje na guda ɗaya ya faɗa alaji ka tsara da wannan ne A'a. wancan wallahi ya faɗi A'a. ya kamata abin guda ɗaya ne saboda A'a. yanayin Ka buɗe man daki. eh Ka buɗe man daki. kaga ai nan guda shida ne je ka ɗau hudu in ɗau biyu Me za ka yi da ai wani samfur ɗin in ya zo baka kusa alaji sai a aje ma shi To ba sai in na duba na ga iri na bace ka san shi dinari ba a wasa da shi wannan da kace kai kwaso min haka da bani kusa da sai dai ko in zo in tada ta daki hankali na ya tashi. Haka ake yi. ga ina da kai ba ka bin hanya sau biyu Yawwa. in dai ka ba hanya ka wuce kai kawai burin kake Ka rinka kawo min masu kyau. In ka kawo min masu kyau an yi ta faru ta kare kai kanka wani akwai motar da na ware saboda kai. na gaja ne In dai kana yawan aiki mai kyau
zan ɗauki makullin in baka saboda duk inda zaka je ka ɗauko kawai ka an dawo. gama ba matsala ne ya nike Ka je sa aikin ka. ba matsala zan je maganar nan da muka yi da kallabi na Allah za a samu sabon To nagode. ya masha Allah Nagode. Dan mace a baka ko wannan ka hawo mace ko. Duk da dai wacce ka kawo mutum talaka. Gashi mun ba ta dubu amma ta dillo ta dubu. Aje a hawo shi. A hawo shi.